ƙoshi ya zama to madubi. A hada da 'ya'yansa na roƙa matsalan ga tirabi. Mu je wajen na Zara kuma wasi jama'a mu lura. Magina Aliko a menene bai more daga rayuwa ba. Farin cikin duka mata faɗin maza da ubinta. Rabbana ƙara samun cikin lamarinta ba dan bari ba. Ya zaka zaki shi da Allah ma barkanka ya shugaba. Arzikin daraja ta fadi mu bunka na ganshi ba dan kadan ba. Ya shugaba gani na duka a daɗe ni ban kai gaci ba. A gara ba ne mazauni sai da cikin sahihi na birni. Domin na wanzu ina ta kirari wanda mai kyau na haiba. Farin cikin duka mata ko farin cikin duka kowa. Da na faɗin mazara ta wuce wani kyafi kowa da kowa. Sokar ma'aiki jini na jikinsa na bata ɗagawa. In har ka cutar da zahar ma'aiki zai ji ba wani saura. Sokar jiki haka ma ya kira ta a fili bai rufe ba. Farin cikin duka mata faɗin maza da ubinta. Rabbana ƙara samun cikin lamarinta ba dan bari ba. Ina a kwance cikin baiti na ji baiti kan naki sun zo. Kuma gane wai ni nake rerawa har na ya kwazo. Kwaram kawai sai na farka na ce na faɗin mazan zo. Kyau kirki ya lullube ni ya yar shugaba taimake ni. Dan kin sani banda wanda ta kai ba za na boye batun ba. Farin cikin duka mata faɗin maza da ubinta. Rabbana ƙara samun cikin lamarinta ba dan bari ba. Ya sayyida na dishanin ki kawai ya kyale wa sarki. Kin zo a ya kuma ga ki uwa yana na ya zana sanki. Haka shugaba ke kiran ki cikin lamarin ki sani babu sauki. Yana na kin zarce mata ko a mazanga kin daga tuta. Ya ce da mata cikin annabawa ba za na ce babu ke ba. Assalatu wassalamu alaiki ya sayyida Fadima, ya Karima, ya Muradi, ya Zul Haqiqa, ya Kairiya, yar gidan Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kai ka san sayyida kuwa ita ce wanda Allah ya daura aurenta a sama. Allah ne waliyinta, ya zaujatu Ali, Ummul Hassan Husaini, ya Ummu Abiha, uwa kuma ya mai mulki a duniya mai mulki a kiyama. Yar gidan mutunci, yar gidan karamci. Kai ka san ta kuwa ka tuno ranar ma'ashar lokacin da za ta zo ta wuce uban kowa sai ya sunkuya. Yar gidan Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sarkin ka sanya Rasulullahi farin ciki ba kaɗan ba. Masu ce da shi abu ta ruwai yanzu suna ina na yi duba. Kin toshe duk bakunan su yana na mai kyawo da haiba. Mun gode Allahu sarki mun rike na ya gudu mayiki. Mamar Hassan wal Hussein shababul janna jama'a mu duba. Farin cikin duka mata faɗin maza da ubinta. Rabbana ƙara samun cikin lamarinta ba dan bari ba. Wace a ranar kiyama za ta fito ana yin sarewa. Dukkanin halittu na Allah za shi ba mai dagowa. Yana na ni dai a wannan ranar yarda kai na yi dagowa. Na dinga furta kira da kina tafiya cikin babu sauri. Kai la ilaha illallah duk shanin ki sai jallara ba. Farin cikin duka mata faɗin maza da ubinta. Rabbana ƙara samun cikin lamarinta ba dan bari ba. Yar Zahara ita ba ta jinin haila sunanta Nazifa. Kuma ɗahira tsarkakakka duk maƙiyanki su za a tarfa. Ranar kiyama ki manna masauki na yama a rofa. Kice da mu kina munci ya maula ta duk mun mauki. Ya Rabbana ka ƙara mana ƙaunar umma mai kyau da haiba. ido ta Rasulallah tabbas yana girmama ki. Masu ce da shi abu ta ruya ya na zina tafiyar kumanki. Alkausara haka Allah
ma ya kira ki an karrama ki yara ya tumar biya ne a gidan ki zan sauke kaya roko nake naci babu agunku ba kuma sama da ita farin cikin duka mata haɗin maza da ubinta rabbana ƙara samun cikin lamarinta ba da hari ya ummani na sani tarin zunubai ba sun lullube ni sun mani kawanya ta kota ina maulaci sun kassara ni amma cikin zuciya ga wanar da nake muku ba mauni ba ma yawan azumi ba ko sallar kwarai ba ni iya ba ranar kiyama kisa ma ceto amma ba da na leba farin cikin duka mata haɗin maza da ubinta rabbana ƙara samun cikin lamarinta ba da hari me muke da shi wa me muka tara ne cikin wanga alam wadaran kiyama idan muka doso za a ce janna lazim ya sayi da zare mun yi tawassul dan tsayawa ta kasim a karbala yayi aiki kun kare imam husaini danki mun durkusa cikin cikan ladabi yana na daure ki duba assalamu alaike karima kimana na ya zamzamiya assalamu alaiki alima muallima mu kyawun shirya assalamu alaiki nasiban sai bana na ya marabiya assalamu alaiki mudahira mukarrima na murjiya assalamu alaiki kari'a nusbiha zahira ya taqiya assalamu alaiki wajiha zahida zahara ya zakiya assalamu alaiki salima sai ma fatima ya waliya assalamu alaiki shahida shafi'a najma ya baqiya assalamu alaiki halima batula hisan ya hijaziya assalamu alaiki mubaraka mabaruka ya alawiya farin cikin duka mata haɗin maza da ubinta rabbana ƙara samun cikin lamarinta ba da hari ya sayyida zahara kayan Allah na ku ne ba da wai ba kawanar ku karshen ibada cikin Qur'an haka na yi duba inna ma yuri jula karshen ayar fita ya ni duba yan wa mu na zahara ranar lahira babu kora daga makiyan sayyida zahara wuta za su je rufe ba farin cikin duka mata haɗin maza da ubinta rabbana ƙara samun cikin lamarinta ba da hari zan sanya aya a nan yawon makici a ce mun na leko ko yanzu ko da safe ko kuma yamma da na mushi sako yawon makin sana akwai rauni a gare ni na ƙara roko don manali shugabana domin zakzake mai gidana dan uwa Muhammad Balafuwa ke na kya mushi batu